Kai ma kana iya misali ka bamu labarin irin yadda kai ka soma rajista waƙoƙinka ko kuma yadda kai ka soma wannan harkar taka ta waƙa. To gaskiya DJ kamar ka san yanayin rubutun waƙa shi wani yadda Allah ya bashi wani zai rubuta wani lokaci wani kuma in yi zama na wurin aikin ko bai rubuta ma yana yi. To amma ni gaskiya na ina rubutun waƙa kamar in fara fito da waƙa. Don mafi yawancin waɗanda na rubuta su ma ban fito da su ba ban fito da su ma sai wani matakin nawa gaba ɗaya na ajiye su lokacin ina koyo ma'ana kenan wallahi. To yanzu kamar da ni yanzu yadda da faɗa ma da tun farko yanzu in dai kamar ko ba rubuta waka ba in dai yanzu in tare da instrumental a studio in hau zan zama in yi waka surprise ba tare da na tsaya na yi wani zan tsaya nazari amma ba sosai ba. Kana ɗaya daga cikin wasu mawaka wanda aka fi sani wanda suke isa da sakonnin su cikin wani salo na dandali. Waƙoƙinka da kake yi kamar wani bangare kake yi, kana na faɗakarwa ko na soyayya ko kuma na wani haka wani aure ko suna? To gaskiya waƙoƙin da na fi ina yin na soyayya amma na soyayyan su dai su ne ban hau ba na ba ƙarfi sosai amma kamar inda na ba ƙarfi na wajen manyan nan su ne. Ba ni kiɗa na maza ‘yan gaida Usama mata ne. Usama Aliyu mata ne. Zana yi waƙar ɗan mata ne. Na bazin Firizidan Nijar. Na gidan bene ba ka da ni. Usama Aliyu mata ne. Usama Aliyu mata ne. Na bazin Firizidan Nijar. Maganar ka guda ba ka wasa a gada saboda maza jari. Usama Aliyu mata ne. Na bazin Firizidan Nijar. Maganar ka guda ba ka wasa a gada saboda maza jari. Kana ɗaya daga cikin wasu mawaka wanda aka fi sani wanda suke isa da sakonnin su cikin wani salo na dandali. Waƙoƙinka da kake yi kamar wani bangare kake yi, kana muna gaishe ki Hajiya Hadiza Bazim koina na ya baki. Tambaran ki na dan doka Mamar Salim mai halin girma. Amshakiya yau baitin nawa farar uwa zan yi rama. Uwar gidan Bazu Muhammad tambara mai halin girma. Tafi lafiya mu kuma yanki uwar zuma ba mu yin girma. Matuƙa haka ina bara ya bakin abin da Allah ya yi sare mu ina kokari bangaren wannan insha Allah. Akwai wahala wajen tsara waka Ziboy? Gaskiya akwai wahala lokacin da na koya amma yanzu kayan da ke shi lamarin ubangiji in ya kalli zuciya kai ga kamar inda ka bayar hankalinka to gaskiya lokacin na sha wahala kan fara iya rubuta waka amma yanzu gaskiya in na ce ma ina shan wahala da rubuta waka gaskiya. Kare da karana ifirwancin meni da ma'auni na auna. Sai lafiya ladin Allah asambulai shiga kan zauna. Don san ka da keshin al'umma jarumi Ahmed Honora. Da fari ya ka fara da fari. Gaskiya da fari ina ga akwai lokacin da duk in almuru ta yi na zo na hau tabula rubutun zan yi ta yi kuma wallahi kuma ba hudda zan yi ba lokacin ina koyo sam na rasa ya nima zan yi fidda. Da wani irin waƙoƙi ka fara? Da na fara da na manyan na fara. Ka soma da waƙoƙin wani bikin wani biki ko kuma wata wajen wani nuna wani abin kasaita haka? Nuna kamar abin kasaita kamar yanzu kamar kai in ka zo kai wani abu na alfahari ga jama'a wanda za su yi sun ji daɗi matuƙa ni kai na ko baka sani ba ina iya yi saboda kamar wani ma zai ji daɗi kuma mai niyya wanda wannan yana sa ma wani shi ma ya yi niyya wannan ya yi wannan abu. Kenan kana yin waƙoƙi kana ma mutane waƙoƙi ne domin ka bada wani abu da ake ce ma kuzari. Kuzari kuma magana kuma bangaren waka suna biki wani diddai abin da ka sani waka ni rap ne kawai bane. Usama Aliyu mata ne. Halin ka Faridan na lura. Usama Aliyu mata ne. Gurin manya har yara. Na gode. Ta haya. Shaibu dan magami wakar. Usama Aliyu mata ne. Usama Aliyu nawa gangar. Usama Aliyu mata ne. Na bazin Firizidan Nijar. Usama Aliyu mata ne. Usama na kwanan mata ne. Usama Aliyu mata ne. Sama. Ga wakar na wajen gwarzo Usama Aliyu mata ne. Usama Aliyu mata ne. Sama. Yawa kamar yadda muka shirya muku masu sauraron mu akwai